yanci aka ce ana so za a nema, amma da aka ce ana neman yancin sannan Malam Aminu Kano ina maru, da Malam Aminu Kano shigo wajen Sabu dan mai kwaro shine da Mudi speaking da Abdulkadir dan jaji da Baban Liya manaja su ne suka je wajen Malam Aminu Kano suka ce ga wata ƙungiya mun kafa, me manufarta? Ice manufarta za mu hana noman dole. Ka san noman dole? Kamar taron nan namu sai mai unguwa sai ya zo sai ya zube kwarai tunu a nan, sai ce kowa ya ɗauka za mu je gandun sarki za ya yi tun da ƙarfe 7 za ku fita na safe, ba ku za ku dawo ba, abinda zan gaya ma sai ƙarfe 5 kuma ku zo ku durƙusa a gaban mai unguwa, abinda zan gaya ma ku yi godiya, amma ba kowane ne sisin kwabo ba za a ba ku ba. Za mu hana a yanko azara kamar daga Bici ko daga Badumi ko daga Ɗanbata ko daga nan Ungogo ko daga nan Jogana ko daga Tamburawa ko daga Udul, haka za a yanki azara, abinda zan gaya ma kamar guda 6 ko 7 a ɗora ma aka a ce ka kai fada. In ka kai daga zuwa ajiye a fada kawai kai to waka. Za a hana ka hango mai unguwa kamar daga can, ina nan kamar ƙofar gida, kai kuma kana nan daga can, haka za ka yi sai ka kwaɗe takalmanka sai ka yi haka, sai ka sau rigarka haka za ka taho kana diddike ka zo, abin da zan gaya ma daga zuwa ka zo ka durƙusa ka yi gaisuwa, wane ne to madalla, sannan a ce sauka lafiya. Amma in ba ka yi wannan diddiken ba, ba ka zo ka yi wannan gaisuwa ba, haka za a kamo ka, abin da zan gaya ma sai an ɗaga ka an dabbara da ƙasa a yi ma duka, ba gaira babu dalili. To shine sai aka shigo da wannan jam'iyya ta NEPO. To da aka shigo da ita sai aka fara gwagwarmayar neman wannan yancin. NEPO ita ta hana noman dole, NEPO ita ta hana a yanko azara a ɗoro ma a ka zo ka kai fada. NEPO duk ita ta hana wannan. Idan aka wannan ƙannin kamar yadda muke a zaune ɗin nan, haka za a zo a kama a lokacin NEPO, sai a kama ku, sai a ce kun je kun tada hankalin ruwa, kun tada hankalin kifi, haka za a je a ɗaure ku wata 3 ko wata 6, haka a gidan ma'aji. Wannan abin da zan gaya maka bokiti ne, sai a haka sai a ce da kai, sai an cika shi da kashi an huhuda, sai a ce ina kafuri ɗan NEPO zo ka ɗauka. Haka za ka zo ka sa hannunka kai haka ka ɗauka ka tafi, ine ma yaradi kana yin haka da rigarka ta gwado da ɗan gajeren wandonka na gwado, haka za ka je ka zubar da bakan lamba ka nan. In ka zube abin da zan gaya maka, je ku dubi abin da zan gaya maka, ka sa hannunka ka wanke, sannan ka yi haka da shi, sannan ku dawo. A wannan ƙannin haka in za a zo ba gaira babu dalili, abin da zan gaya maka kawai sai a ce ka zagi sarki. Akwai wa'annan masu yin wannan abin musamman, sai a kama ka sai a je a ɗaure ko shekara 1 ko shekara 2 ko wata 6 ko kuma a yi ma kan tsiya. Amma duk da haka ba ma jin tsoro, ba ma shakka. Wanda ya fara ba da waka
ta nefo shi ne in za a taro shi ne zai rike tutar Allah ji kansa shi ne saba bakin zuwa shi ne za mu tafi ina sawaba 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 duka sawaba muke so mu nema muku sawaba manoma ga 'yan kasuwa. To wannan da ita aka fara waƙar nefo. To da ana cikin wannan waƙar sai malam Ali Aƙili ya shigo shi ma sai ya kama, sai Mudi Speaking shi ma sai ya kama, sai Gamba Hawaja na Jos shi ma sai ya kama, sai wannan Malallo mai turare shi ma sai ya kama abin da zan gaya maka. Shi ne za ka ji muna tafiya abin da zan gaya ma in ɗan nefo ina tafiya ina waƙarsa ina mu ne tsakin tsakuwa akan azzalimi kafin a ce mu a sha mu sai an sha wuya kaifan ka shali sha zuma muka dakata kwaran da baya da nasu sai kwallon matsiya daga dai barori sai kawali sai giya sai dan da yaƙi uban sakan kuɗayin miya ba na cikin yanfi su ba na son shiga talakan da ke yanfi su ba shi da zuciya bar ta gama ka kan kaji kan shehu ne shi ola waye i ba shi kuremi wannan fa da Sardauna fa shi.